Shine Fu Emala wow Kombe Ai Jagwa malakwa Jemale make it Shabarat Kamaru da an ji ayi an kusa an fito ta yi bari ta haɗe da balu da gashi shigo ya buge da balu suna ta tashi kamar tantabaru kai habalungu sun fi so ne mu sa su a lungu ko mu je mu shige ta balungu kai kuna shagalinku banci bakar da kimin sheri lollipop ke tsotsa baby I wanted to do this thing daily banci bakar da kamun sheri lollipop ke tsotsa baby I want us to do this thing daily in maganan kuɗi ne ina zancen a da mun hau mashin jincan a da ake ce mun a cututu yanzu na zama formation 442 ina cin su da kyau 212 harshe ban rabo da 542 kai na gini fa rubutu na tsumfa rubutu na tsumfa yanzu muna maganan kuɗi ne ina zancen a da mun hau mashin jincan a da ake ce mun a cututu yanzu na zama formation 442 ina cin su da kyau 212 harshe ban rabo da 542 kai na gini fa rubutu na tsumfa rubutu na tsumfa yanzu muna kuma sun yi da kai 442 kana yin shi da kyau 442 kana yin shi da kyau 212 442 karya ne 442 Sabara a hotel. Yake sabara'u bai sun ganni a hotel suke abin ihun hotel karya ne na gane kuma na gane sun gane kuma sun ki kai shi ne sabara'u sabara'u a hotel na ɗaya Bristol hotel na biyu hotel na uku karya ne hotel na hudu karya ne kuma na yi jobs.